Sunana Usaina Iliyasu. Na zo daga Kaduna North Local Government. Na zo akan mijina soja Navy. An tura mijina operation Taraba sati ba ruwa. Sai ya ce min za a tura su wani guri. Sai na ce mishi to lokacin da muka yi wata waya da shi na ƙarshe. Shiru ban ji kiran shi ba, na yi tunanin tunda ya ce min za a tura shi operation wani guri, shi ya sa ban tada hankali na ba. Sati ɗaya sati biyu abu ya kwana biyu sai hankali na sai ya tashi sosai. Wata rana ina zaune da daddare sai ga wani kira. Bayan kamar sati nawa ko wata nawa? Ya kai zai kai kuma wata biyu. Sai ga wata namba da daddare ta kira ni, sai ban ɗauka ba. Sai can sai na ga nambar shi aka kira. Shi sojan da yake sojan ruwa ne ko sojan sama ko sojan ƙasa? Navy ne, sojan ruwa kenan. Ta, mukamin shi? Seaman. To, Seaman wa? Seaman Abbas Haruna. Seaman Abbas Haruna. To shi kenan, faɗi mai. Sai na ga nambar shi an kira, sai ban ɗauka ba. Sai aka ƙara kira sai na ɗauka. Da na ɗauka sai na ji muryar da ba muryar shi ba. Sai na ce waye? Da kike mun da kike ba da ba'asin magana kafin mu shigo studio. Kika ce dalilin da ya sa ma aka kira ki da lambar shi ba ki ɗauka ba? Irin abin naku ne na mata, kin ɗan yi fushi ya kwana biyu bai kira ki ba, shi isa ko? Na yi fushi sosai. Ai sai ki maimaita, haka ake yi. To ban ɗau wayar shi ba. Dalili shi ne wasu matan za su ɗau darasi akan wannan. Ko da kina fushi da mijinki in dai baya yi gida, aka kira ki da lambar mijinki to an sa in ya dawo gida kwa karkare. To ci gaba da labari. Sorry, my house are no good though. I just dey manage. Dalilin ban ɗau nambar shi ba saboda na yi fushi, na ga kwana biyu bai kira ni ba. Sai na fushi irin nan na mata. Kuma ke in kika kira shi mutuwa zaki. Sai da aka ƙara kira sai na ɗauka, hai na ji kuma muryar da ba tashi ba. To. Sai na ce a wake magana, sai ake magana ƙasa-ƙasa. Ƙasa-ƙasa. Sai na ce dan Allah wake magana kuma ga namba mijina wake magana. Sai ya ce min ba shi bane, ki yi haƙuri ki tsaya miki magana. Kuma da Hausa yake miki magana? Da Turanci yake yin magana. Sai na ce waye kai, sai ya gaya min sunan shi. Ni ne wane kashin. Sai na ce to me ya faru, sai ya ce Abbas ne. Ki je NDA gurin wani brigadier. Sai ya faɗi suna. Idan kina ganin bai dace ki kira suna ba, to in kuma kin san brigadier bai kyautata miki ba, ba wani brigadier da kika je gidan shi ba bari kin gan shi ba a ranar matar ta ce ki ta in ya samu lokaci za ta kirawo ki dawo ba, wanda aka ce shi ne ainihin ogan mijinki, wanda in ya bada umarni wannan abin za a warware shi, ko ba haka ba? Kira sunan shi. Sai ce min in je gidan Brigadier Umar Ma'azu. Na'am, wanda ke NDA. A cikin NDA. Kuma a wace unguwa kuke da zama a Kaduna? Ni kuma lokacin ina zaune a hayin banki. Madalla. Sai na ce mishi to me zan ce mai idan na je? Sai ya ce min in ce mai bataliyan shi ne. Abbas ya samu damuwa da wani Brigadier Brigadier MS Adamu. Brigadier MS Adamu ranar Friday Abbas an tara mu a paragram tun wajajen around 6. To time din sallah yayi. Sai Abbas sai ya tafi. Sai Brigadier MS din Adamu sai ya dawo. Sai ya ce ina Abbas? Sai aka ce Abbas ya fita. Sai can sai ga Abbas ya dawo. Bayan ya idar da sallah. Kenan sai oga MS Adamu sai ya fara zagin Abbas.
yana ta zagin Abbas, in ji dai wancan yadda yake gaya wanda ya kira ki a waya yake gaya miki akan in je in gaya ma Brigadier Ma'azu. Sai ya ce yana ta zagin Abbas, sai Abbas sai ya ce sallah ya je yi, shi ya sa ya je ya dawo. Shine sai shi MS din Adamu sai ya ce ya za yana magana ya yi magana. Kwarai ya yi kuskure babba. Sai mijina sai ya ce mishi, Rukwaisa, na je yin sallah ne. Sai ya ce haka, ya ce mai to shine shi kuma Brigadier sai ya ji zafin, sai ya ce ma mijina, sai ya ce ma 20 battalion su kamo mai mijina. Sai ya matsa daga guri mai nisa, sai ya ce a kamo mai mijina a kakkaryi, a kwace bindigar da take hannun shi. Sai mijina sai ya ki yadda a kwace bindigar da yake hannun shi. Aka yi ta faɗa da shi saboda yana da jiki sosai. Aka yi ta faɗa da shi ya ki yadda a kwace wannan bindiga a hannun shi. In ji abokin shi da ya ji kira wannan wanda ya kira ni yake gaya ma akan in je in gaya ma MS Adam, in gaya ma Brigadier Ma'azu. Ba ma abokin shi bane wannan da ya kira ni. Sai ya ce ana ta faɗa da Abbas har aka samu sai aka ɗaga bindigar sama akan a kwace bindigar da take hannun shi. Sai bindiga sai ta fitar da wuta. A nan kawai sai muka ga Abbas ya faɗi, jini yana zuba a kan shi, wani ya buga mai abu. To shi ne nan tun wannan lokacin muke ta so mu gaya miki, ki sauri ki gaya wa MS Ma'azu akan kullin shirin da MS Adamu yake so ya ma mijinki, ya ce zai kashe shi. Sai na ce mishi to shi yanzu ina mijin nawa, kai da ka kira ni. Sai ya ce ki je ki gaya haka Abbas yana cikin wani hali. Sai na ce mishi to tun da daman da daddare ne, sai na kafsa bacci shirin. Sai tam kamar misalin karfe na ya kira ni wajajen 11. Sai na ki bacci, da safe in je sai na ki zuwa, ina ta tunanin yadda zan je. Kwana 1, 2, 3 sai ga kira da daddare again. Sai na ji muryar mijina, sai a hankali yake magana. Sai ya ce min Maman Shai kin je gurin Oga Ma'azu? Sai na ce ban je ba, ina ta so ka kira ni kai ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Ba zan je in yi ƙarya ba, daga baya kuma a zo magana ba haka take ba. Gwara ka gaya da bakinka, ni in je in gaya wannan magana, ka gaya min me yake faruwa tsakaninka ga Allah, ni ma in samu in je in gaya. Sai ya ce mu wallahi abinda wannan ya kira ki ya gaya miki haka ne, ba abinda na mai yanzu dai yana ma cewa wannan bindiga da ta fita zan kashe shi, ki yi haƙuri ki je, daman na san ba za ki ba sai kin ji na gaya miki gaskiya, ki je abin da ya gaya miki haka ne, kuma in kika je za ki je. Ai ma da na kasa bacci, safiya na yi karfe 7 a gidan Oga Ma'azu Tamam. Na je na samu har suka tashi, har wajajen 10 suka tashi daga bacci. A nan NDA? A cikin NDA. Suka tashi daga bacci, na shiga. Na je na same ta, kuma Oga na nan. Na ce mama na zo don Allah wurin Oga. Ya ta ce me ya faru? Ya na ce na zo ne akan Haruna. Ga abin da yake faruwa a Taraba, aka ce in gaya ma Oga, kuma bataliyan shi ne. Sai ta ce min to abin da ya faru kenan. Na ce wallahi haka aka ce, shi yasa ma kika ga da sassafe tun ɗazu ina nan a waje ina jiran ki. Sai ta ce to ki koma gida, idan Oga ya tashi daga bacci zan gaya mai. Sai na ce yanzu bai tashi ba? Ita ce na ce to na gode. Sai na tafi gida. Kwana 1, 2 yana ta mata kira bata ɗauka ba. Na 3 sai ta kira ni, sai ta ce in zo. Da na zo ta same ni, ta ce mu an kira shi, amma an yi magana da shi, ya ce ya ji zafin abin da Abbas ya mai, ba zai haƙura ba. Ai ya ce ma Abbas ne ya ce zai kashe shi. Sai na ce to don Allah ki sa Oga ya yi magana, tunda an ce bataliyan shi ne abin ya faru, kuma Haruna ba zai yi ƙarya ba. Ta ce to sai dai ki ta addu'a Usaini. Na ce to shikenan. Daga gidan sai na dawo gida. Ki come back house. Sai na ta zama in jiya waya kullum tana hannuna. Bayan kusan wata 4 sai wannan ya ƙara kira na. Sai yake ce min mata Abbas ki zo Taraba mana,
ki zo ki ga halin da mijinki yake ciki. Wancan mutumin dai ko dai wani kuma? Wani daban. Sai Ko na me ce mai, dalilin gayyatar ki zuwa Taraba? sai na ce to saboda me, ya ce to in ba haka ba Abbas ba yana cikin wani hali, ki zo ko in tura miki wani nambar ki kira wannan ki mai magana, zai taimaka miki a samu a fitar da Abbas a halin da yake ciki inda aka saka shi. Sai na ce mishi to, sai na kira wani, sai ya turo min wata nambar, sai na kira, da na kira sai na ji wani, sai na ce mai ni ce matar wani. Sai ya ce oh, ya ce, na ce dan Allah gashi, sai ya ce ai shi unique din Abbas ne na. Sai na ce oh, unique din shi ne, sai ya ce to nan Makodi. Sai na ce oh, sai na ce zan iya zuwa dan Allah. Sai ya ce dama muna ta neman ki zo. Da na je kuwa na shirya yarana, sai na tafi da karamar, sai na tafi da ita. Da na je sai na same shi, sai na samu General Yakini sai ya sa aka kawo ni ofis ɗin shi. Ya ce suna ta fighting akan Oga Adamu, ya ƙi haƙura akan Abbas. Mun yi tun daga abin da ba kafin a kai wani guri ya yi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu ba mu san me za mu mai ba, ki yi haƙuri amma. In ji General Yakini? In ji General Yakini. A nan Makodi? A Makodi. Sai na ce to yanzu Oga ya zan yi don Allah. Sai ya ce to ki yi haƙuri, zan san yadda za a yi a ɗauki Abbas a kawo shi Makodi, ni daga Makodi zan iya tura shi wani guri ko Abuja. Sai yaya? Sai na ce mishi to, sai ya ce ki koma gida. Ya ba mu kuɗin mota kuwa na dawo gida. Bacin kusan wata 4 sai aka kawo kuwa mijina Abuja, aka aje shi a Bata Bara a cikin gadurum na DHQ na Command. Sai aka aje shi, da na ji an kawo shi Abuja tun da ya fi kusa. Yau wata nawa? Yanzu shekara 6. Da na ga Abuja ne zuwa Kaduna ya kusa, na gode Allah. Kullum muna waya dai da gurin akan ina jin lafiya yadda yake. Kusan shekara 2 ba labari. Sai wata rana sai na tashi 2021. Na kasa bacci sai mafarke nake yi. In mun kira shi kuma ma da ake bashi waya da ba a bashi. Na kasa bacci wata rana kuwa karfe 3:30 na yamma, ranar Monday, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Na ɗauko yarana kuwa duka guda 2 muka taho. Motar mu har ta lalace, muka iso nan Abuja wajajen karfe 10:30. Na dinga shiga gadurum ina neman shi, sai can kuwa na same shi a gadurum na Garizin. Ana nuna sunan, faɗi sunan shi aka ce yana nan. Aka haɗa ni da wani RSM ya ce wa ya ce ki zo? Na ce ba wanda ya kira ni ce dai kawai na zo. Kika zo da daddare? Na ce motar mu ne ta lalace. Kuma kika taho da yaran? Na ce sai ya ce to kafin mu shiga muka ina ta jin ihu, to ban san ihun kowaye ba. To yarinya ta karama sai ta fara kuka, sai na koya ta. Muna shiga sai aka ba mu guri muka zauna. Na ma kasa zama. Sai wannan shi ogan sai yake ce shi wannan RSM din sai yake ce mun, ko za ki iya tuna sunan RSM din? Sunan shi Okolo. Okay, RSM Okolo. Sai ya ce mata Abbas aike musulma ce ko? Na ce ya ce to duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai. Sai jikina ya kama rawa. Sai na ce mai na yadda me ya faru, Abbas din ya mutu ne? Sai ya ce a'a bai mutu ba, amma ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai oga, komai na yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ya kama babban yaro na ya rike shi, sai ya ce ma wasu su buɗe ƙofa. Suna buɗe ƙofa kuwa sai aka fito. Kafin a buɗe ƙofar sai aka kashe globe din wanda ƙofar da za ka hango mutum sai aka kashe. Sai suka fito da wani, sai gurin ya koma duhu. Da ya koma duhu can sai aka fito da wani, sai yaro na namijin
sai ya ce ummi, na ce na'am. Shahid, kai wannan abba ne. Na ce abba kuma a cikin duhu? A duhu. Na ce Shahid, kai ba abba ba ne. Ya ce Allah umma abba ne. Shekarun shi nawa? Yanzu yana cikin ta 10. Amma a lokacin shekarun shi nawa? A lokacin yanzu yana lokacin shekararsa 6 zuwa 7. Kuma ya gane uban shi a duhu? Ya gane. Ya ce umma abba ne. Ya ce ba abba ba ne. Sai na janyo shi. Dama ita karamar tana baya tana kuka. Sai kuwa ana matsowa da shi inda ya zauna ya wuta ta kawo. Kawai na ga mutum gaba ɗaya fuskar shi ta yi gashi. Ashe ihun nan da yake yi, da ake yi, ashe shi ne yake ihun nan. Kawai mutum kawai hauka kuwa sosai. Ni da yaran kuwa sai kuka. Hauka sosai. Na jijjiga ƙaramar ina kuka kawai take yi. Ƙaramin ma haka. Na rasa yadda zan yi. Sai ogan ya zo ya kama ni, yana girgiza ni. Ya ce madam ki hakuri mana. Na ce dama Abbas ne ya koma haka. Oga ya ce min ki hakuri ki hakuri. Ya ce min to ba komai. Na ji hukunci na baban Shahid kai ne haka. Ya ki magana ya dago. Karama kuwa ina. Na girgiza shi ba magana, ya shuru. Na kama ogan dama ya siyo ma yaran biskit da ruwa da drinks. Na cire ma babbar riga. Na sauko karamar a bayana. Na watsa mai ruwa a jikin shi, shi ma mijin nan na watsa mai jikin shi zafi kamar wuta. Sai na mika mai yaron, ya girgiza shi sai ya yadda shi. Sai na ƙara komawa na mika mai ƙaramar, ya girgiza ta, ya buga ta da ƙasa. Ban tattara ba saboda ina so ya yi magana. Na ƙara mika mai ita. Babban yana umma abba zai kashe ni ne. Na ce abba ba zai kashe ka ba wallahi Shahid. Na jika shi, na manna mai shi a kirjin shi. Ina baban Shahid ka yi magana don Allah, ka yi magana mana, ko na ji sanyi. Ina kuka, yara na kuka. Na kama shi. Ya ji sanyi ne komai na Ubangiji, sai ya ce mu wayyo Allah ummu za su kashe ni. In ji mijina kenan ya fara magana. Yana za su kashe ni ne. Ai wannan magana da ya ce za su kashe ni, ai gurin ba sojoji. Ai kafin ka ce me gaba ɗaya sun cika gurin. A zo mata Abbas ta zo. Abbas ya fara magana. Oga Arasim ya ce madan kin yi kokari. Kwanan kusan wata 2 Abbas baya magana, bacin abinci. Ki ya haƙuri. Na ce mishi to haka, tun da ya ce haka bai ƙara magana ba. Yara sai kuka. Na rasa me ke min daɗi tun da wani abu ya tokare mu a kirji har yanzu bai tafi ba. Har yanzu ina jin shi bai wuce ba. Safiya na yi ban ma iya bacci. Arasim ya same ni a ofis kafin kowa ya zo. Ce min madan Abbas ki je garizin DHQ ki tsugunna ki roƙe su a kai Abbas asibiti. Idan ko ba haka ba Abbas zai iya mutuwa, ki ya hakuri. Na ce mai to. Na shirya muka tafi garizin.
na je na samu komanda Okocho ya gani ma ya ce ka abin ni in shiga. Na ƙara komawa aka ce in je MP office. Na je MP office na roƙe su akan su ya haƙuri a kai Abbas asibiti ko a ba shi mai treatment tunda ya haukace. Suka ce san ba za su yadda ba. Na samu na kira maman shi na ce ta zo daga Gombe ta zo ta ga halin da yake ciki. Da ta zo kwananta ɗaya ta tafi ta banni ta ce ba za ta iya ba. Haka kusan sati na 3 a Abuja ban taɓa cin abu ba. Haka na mai da yaran gida saboda gurin da muke kwana suka ƙi ba mu guri mu kwana. A haka har na samu wani na je ofis ɗinsu da ƙyar aka samu wannan ya yi magana akan a kawo Abbas asibiti shine Komodo ba komai zaki tuna insha Allah. Sai aka samu da ƙyar Nuhu Jidere, Riya Adimira Nuhu Jidere shine chief a lokacin ya yi magana ya ce a kai Abbas Portofo. Wani asibiti aka kai shi? Ya kai shi asibiti a Kaduna Portofo. They can carry and go 44 military hospital. Da Nuhu Jidere ya yi magana akan a kai Abbas Portofo sai suka fara kirana suna zagi na office ɗin MP. Ba zan yi in gaya ma wani ya zo na ce ni ban ma san shi ba. So sai bayan zagi mutum nawa suka kira ki suka zage ki? A suna da yawa. Aka kai shi Portofo ya yi wata 3 da kwana 10 sai aka dawo da shi nan Abuja again aka ƙara rufe. Ya samu lafiya? Ya samu lafiya. Aka kulle shi? Sai aka ƙara kulle shi. Da aka ƙara kulle shi. Lokacin ya riga ya yi shekaru nawa? A lokacin yana shekara ta 3 aka kulle shi a gurin. Haka nake zuwa ina zuwa a haka dai wata ran in zo a haka ina zuwa bacin wasu kwanaki gidan da muke haya sai ya ƙare. Sai na gaya ma iyayen shi to sun dame ni akan cewa kuɗin shi ina ci. Sai na ce ni ba ni cin kuɗin shi ni ATM ɗin shi ma bai hannu na business ina da nake shi nake abu yara na nake sa. Suka ce ba su yadda ba. Na ce to sai suka ce sai dai in koma gidansu a Gombe. Na ce musu to tunda ina da gaskiya na shirya kuwa na tafi Gombe ta Balanga local government Lawun Yawu. Sunan garin Yawun Yawu. Sunan garin kenan. Na tafi na je na zauna a wannan ƙauye. Iyayen shi ba musulmai ba ne. Shi kaɗai ne musulmi. Sai na je inda ina da gaskiya ba su yadda ba. Wata 1-2 sai maman sai take ce min ga gidan yaya suke ce mai ya gama gida ga halin da ya shiga ciki. Sai na ce nana tunda kin ga halin da ya shiga ciki me zai hana tunda an yi linta yanzu ga rayuwar da halin da ya shiga ciki magani me zai hana a saida ku sai man ko ɗaki ɗaya ne in zauna da yara in dinga biya musu kuɗin makaranta da kaina. Sai ta ce ita a'a. Ashe muna nan ina Gombe ashe ciwo ya ƙara tashi. Sai ciwo ya tashi. Ta tambaye ki abin da za ku yi da gidan ne? A'a ce mata dai kawai ne mu zauna ni in dinga zama da yara. Labarin gidan ta yaya labarin gidan ya zo? Ni kawai ina zaune ne ta gaya min haka. Sai da ta ce haka sai na ce mata to shikenan. Wata na 3-4 da aka kira aka ce ai ciwon Abbas ya tashi a je a same shi. Sai na gaya mata ya ta ce ina ita ba ta iya zuwa ba. Wani ta ba ki iya zuwa ba na ta ce ina ce to. Na shirya sai na dawo Kaduna sai na tafi. Da na je sai na koma ofis din MP. Sai suka ce mu yanzu ba zan kira Nuhu Jideren ba ya ƙara kai shi asibiti. Sai na ce musu to ne ta siyo mu mijina magani
ina bashi yana She sha. can't go they buy medicine they give her husband for guard room. Na ta siyo mai magani ciwo har ya kai kusan shekara a jikin shi, ba su kai shi asibiti ba. Sai na ce musu to sai suka ce sai an ɗau lauya. Na ce yana wannan condition ɗin za a ɗau lauya? Sai aka ce tunda yana da ƙanin shi yana aiki a MGO sai na a MGO. Nani MGO? NGO. NGO. Okay. Sai suka ce to sai suka gaya mai, sai ya ce za su lauya, suka ɗau lauya. Ina nan dai kuma ba wanda ya taɓa zuwa inda yake, duka family ɗin shi ɗin ba wanda ya taɓa zuwa. Na ta siyo mai magani, in na yi sati 3 sai in tafi gida, haka dai. Sai na ƙarshe sai suka ce min to za su kawo shi Kaduna. Sai na ce musu kawo shi na? Za su ƙara kawo shi Kaduna Portofom. Sai yan uwan shi sai suka tunanin ai da na zo Abuja akwai kuɗi, suka ta damu na na koma gidan. Na koma village inda tabbatar ba kuɗi. Idan na ci abinci da daddare to sai wani daren aka ba mu ɗaki muka zauna a ƙasa muke kwana. Na ta rayuwa har kusan wata 8 ina wannan rayuwar. Na dawo gida to ni kuma yan uwana suka ce sai dai in rabu da shi. Sai na nuna musu illar cewa 'ya'yana kuma faga halin da za su shiga. Da me kuma? Sai suka ce in ban yadda ba za su cire hannunsa a kaina. Sai na ce na yadda. Sai ya ce to shikenan, Allah ya sauke ki lafiya. Ai an ce mana wai ATM din shi da komai da aka kawo yan uwan shi sun ce ka a baki, wai baki bace next of kin din shi dan uwan shi ne. Sai na ce mishi to tunda haka suka ce maka, amma yanzu ga condition din da kike, ki saka hannu zan baki ATM ki je ki sai kaya wanda za ki haihu. Sai na ce mishi to na gode, amma sai na ce mai kaga Abbas ni nake sai mai kayan sawa da magani, yanzu a rubuta zan dinga siyo mai kaya tunda yana nan, duk abin da na siyo zan kawo ka dinga gani ka zama shaida. Sai ya ce min to duk wata zan sai ma Abbas kaya set 4 in kai mai portfolio. Sai na kawo mai US Ibrahim. A haka har wata rana sai na haihu. To sai na haihu sai na daina zuwa har ya ji sauki yayi wata 6 a portfolio wannan. To ban ma san an ɗauke shi ba. Wata rana sai na shirya da yaran duka akan mu je mu kai mai yaran da na haifa, 'yan biyu na haifa duka maza. So sai ashe sun ɗauke shi. Sai na dawo da yaran gida muka zauna tun da daman CS aka ma. To sai na bari akan cewa ko zai zo tun da ya ji sauki ko za su sake shi. Shiru bai zo ba. Sai 'yan uwan sai suka ƙara takura ni zan koma kenan. Sai Allah sai ya ɗaura rasuwan yaran duka biyan sai suka mutu. Bai taɓa ganin su ba. In relations, can't they pressurize her, make she go back to village, go? So, as they prepare to go back to village, the twins come down. Oh! He never set his eyes on the twins. So yeah. Sai suka koma. Sau da mun ga yanda muka yi da 'yan uwa. Bayan wata nawa kafin sun rasu, sun kusa suna yawo 2023 suka rasu. Suna yawo ba inda su ba. Sun kai shekara. Sun kai shekara 1, za su ma kai shekara 2. Na haife su 2000. Sun yi ciwo ne lokaci guda? Ɗaya kawai ya fara zawo. To na kai tunda ayo sun ki yadda a ba mu NHIS a asibiti, ni nake komai da komai. Ba sa yadda. Suwa? Navy din. Navy? In na je asibiti in na ba da sunan shi da service number din shi sai a ce wai a'a. Wai sai dai shi. Sai na ce ga halin da yake ciki ga ID card din shi photocopy, sai su ce a'a. Na biyun fa? Shi ma haka. Shi ma zawo? Shi ma zawo yayi. Tazara su 1 sati 2 sai suka. Muna jinki. Sai da suka koma. To ga halin damin da 'yan uwana suka ce min abin da za su cire hannunsu. Haka nan na koma Gombe.
na ci gaba da zama saboda yara. Na koma January, na koma sai wata rana February aka kira ni da daddare, sai na ji muryar wani namiji, sai ya ce min ke ce mata Abbas? Sai na ce mai ni ce. Sai ya ce ok, to za a shiga kotu. Idan an shiga kotu Abbas baya magana. Kin sha ruwan? Na sha. To ina jinki. Sai ya kira ni da daddare, sai na ɗauka. Shi wa ya kira ki? Ban san sunan shi ba. Wani ya kira ki? Wani ya kira ni. Sai ya ce me? Sai ya ce min ke ce matar Siman Abbas? Na ce sai ya ce ok. Ana shiga kotu Abbas baya magana, amma an ce idan kika zo zai yi magana. Sai na ce ni? Sai ya ce sai ya ce to ki zo Abuja mana. Sai na ce mai ba ni da kuɗin motar da zan zo Abuja. Sai ya ce nawa ne zai kawo ki Abuja? Sai na ce mai ban sani ba, lokacin ana wahalar cash din nan. Sai na ce mai ban sani ba. To yayan maman shi da na je gurinta a lokacin da daddare, sai ta ce min, ya ce to ki turo akan number. Sai na ce mishi to ni akan number dina na ci loan, amma zan tura maka akan number din illo dina. Haka suka turo da daddaren nan 8,000 ta POS ba suna. Kina Gombe? Ina Gombe. To sai yaya? Suka turo kuwa sai ta je ta ciro, sai ta bani, sai ta ce yes mace? Mace ce ita, gaskiya tana supporting ɗina. Ko an hana ni abinci za ta bani a ɓoye. Sai ta ce to kin san meye? Na ce a ki kawo yaran. Tana zaune a Nainawa, cikin garin Gombe, Nainawa. Sai na ce mata to. Sai ta ce kai ki gaya ma kowa to. Sai na ce mata to. Har kuwa da washe gari da safe, da sassafe, sai na shirya yaran, sai muka taho. Sai na zo na aje mata su. Sai ta ce ki dawo. Sai na ce mata to. Sai na bar mata yaran, sai na zo. Da na zo, kafin in zo sai yake ce mun san Abbas bai yi laifin da ake tuhumar da shi ba, amma ki sa shi ya yi magana in kina son ki zauna da mijinki ya jawo kusa da ke. Da kika zo Abuja sai ya? Da na zo Abuja kuwa na iso da daddare wajajen karfe 10 da wani. Ina zuwa to na saba zuwa inda yake, sai ranar bena. Sai na ce ina Abbas? Sai aka ce ai an aje shi a Raba Hall, za a je kotu. Sai na ce a Raba Hall na ina? Sai aka ce na defense. To sai yaya? Sai na ce musu to. Sai na tafi kuwa a Raba Hall. Ina zuwa kuwa sai na ganshi, sai na ganshi kuwa ba lafiya, ciwon da ya tashi amma ba sosai ba. Sai na ce kana wannan condition din ne za a je kotu? Sai ya ce musu su waye kira ki? Sai na gaya mai yadda aka yi. Sai ya ce su suka kira ki? Na ce su suka kiran, har suka tura min kuɗin mota. Sai ya ce min to maman Shahid? Na ce na'am baban Shahid. Sai ya tsugunna, sai ya ce ina so ki mun alkawari. Sai na ce mashi to insha Allah, sai dai in bai fi ƙarfi na ba, sai dai kuma in wanda ba zan saba wa Allah ba. Sai ya ce to ‘ya'yana ki riƙe mu, ‘yan uwana sun guje ni, ke kaɗai ce kike tare da ni. Akwai abin da suka shirya, ko su kashe ni ko su kai ni wani gurin da ba za ki ƙara ganina ba. Ina roƙonki duk wuya tun rintsi ki kasance da ni. Idan ba za ki kasance da ni ba, to ki riƙe min yarana a kowane hali. Kin ga garinmu kuma kin ga gidanmu, ki yi haƙuri. Na ji an ce mama ta miki magana gidan nan da na fara ginawa. Ina roƙonki maman Shahid don Allah, kar ki ƙara musu maganar filin nan. Idan ko ba haka ba, rayuwarki ma kima tana cikin haɗari. Sai na ce wallahi baban Shahid ni ban musu magana ba, nana ne ta yi magana. Sai ya ce ai babanmu ya kira ni ya mun magana. Sai na ce waye kira shi? Baban shi yana da rai shi. Sai na ce mishi to insha Allah ni ma da halin da kake ciki ka kasance mai gaskiya, zan rike maka
amma ran da ya fi ƙarfi na mace ce ni ina da rauni, kaga 'yan uwana fa sun rabu da ni kaɗai tun na sai da komai saboda kai don ka samu lafiya. Ni ma ka yi haƙuri, in na ga ba zan iya ba wata rana ka sauwaƙe min ka in faɗa halaka. Ka yi haƙuri. Ya ce min to ki kasance don Allah duk wuya dare sai ki riƙe min yara. Ya ce min insha Allah. Muka gama wannan da safe ya ga kuwa aka turo MP wani sajan ya zo ya ce a tafi da Abbas. Sai na ce mishi to, sai ya zo sai ya tafi da shi, sai ya ki tafiya. Aka yi tafiya ki tafiya. Sai na je na sako hijabi na canza na saka wani. Sai na ce baban shi ka sa kayan mu tafi. Sai ya ce a'a. Sai na ce ka san me zan bi ka mu je. Ya ce za ki je? Na ce za ki haƙuri da duk abin da kika ji? Na ce insha Allah. Sai ya ce to, ya saka wandon kamu muka tafi. Muna zuwa kotu sai muka ga sai wani ya zo gunshi. Yan sojojin suka zo da yawa sai suka same shi. Abbas yau ga madam ka yi magana. Sai ya ta dariya. Sai ta dariya ya shiru. Sai wani sai ya zo ya ce mai Abbas wani RSM naman star ne dai amma kayan kamu ya sa. Sunan shi na manta dai sunan shi. Sai ya zo ya ce mana muna zaune sai ya ce Abbas Ami ne wannan. Ya ce Abbas ka yi magana. Navy ba za ta kore ka a aiki ba. Idan Ami ta cire ka a defense to Navy ba za ta kore ka ba. Ka yi magana ka fita daga wannan condition ɗin da kake ciki. Sai wanda zai yi kotun judgment ɗin Commodore Akinwale. Sai aka ce Commodore Akinwale ne zai yi. Ba ma a gaya ni na ga anan ɗin shi. Sai muka je up. Sai muka je gurin shi. Sai muka samu kafin mu je gurin shi akwai wani Navy Okoro. Officer Navy ne. Amma MP ne amma na Navy. Okoro. Sai ya ce min Madam Abbas ki yi hakuri ki sa Abbas ya yi magana. Mun san meye ne yake faruwa. Sai na ce mishi to ni wannan magana dai ta ki wace irin magana ne zan sa kuwa Abbas me yake dai faruwa. Sai shi mijin nawa sai ya taka min kafa. Sai ne shiru. Da ya taka min kafan sai na shiru. Sai da wancan ya tafi sai ya ce duk wanda ya zo ki ƙara mai magana za su ji meye ne za ki dinga faɗi tunda kotu za a shiga. Sai muka tafi ofis ɗin Commodore Akinwale. Da muka je ofis kafin mu ga Commodore Akinwale sai wani Riya Admira Muhammad sai ya fito. Sai ya same mu. Mata Abbas ya ma Abbas magana. Abbas ya tashi mai salon. Sai ya ce wai Abbas yanzu ka ga yadda ka koma. Yadda ka koma kai babba yanzu ji yadda ka koma. Sai ya dariya. Sai ya ce mata Abbas ki gaya min me yanzu kike so a miki a nan kuma me Abbas yake faruwa. Sai na ce yanzu abu da nake so ni da don Allah a sake min mijina ya dawo ya zauna a gida mai treatment ɗin jikin shi. Sai ya ce Abbas kai kuwa me? Sai shi mijina sai ya ce shi yanzu bai san me zai ce da court da za a shiga. Sai ya ce saboda me kace haka Abbas? Sai ya ce to oga na dawo daga asibiti na yi duty na je command na yi duty. Ya ce na yi duty a command, na yi duty a main gate, na yi duty a soldier club, na yi duty a Deka Park, kuma yanzu an ce kuma na je escort na Yakini. To ni oga na rasa mene yake faruwa. Menene oga ka gaya min gaskiyan abin da yake faruwa. Tunda kai ogana ne Navy.
duk za a yi Christmas ko sallah za a raba mu kowa abinci amma ba za a ba family ɗina ba, kuma za a aje ni matata da ta wahala tana siyo min magani. Ni yanzu oga ka gaya min me yake faruwa? Wannan abincin da ake raba har da waɗanda suke sell ana raba ma families ɗinsu? Har da su. Sai ya ce yaushe ne ba a baka ba, ya ce ni tun da na shigo Abuja zan ga a ba kowa, a bar shi ma sitil shekara 2 nan ban da lafiya, ban san hayyaci na ba, amma yanzu da nake samu ina kallo idan na je sai a ce ba za a bani ba. Da aka zo exam na ɗora AB, zan ɗora AB, wannan abin oga sai da na kuka. Ya ce me ya faru? Ya ce an ce za a yi exam a cikin nan cikin Abacha Barak, an rubuta sunan kowa mate ina 21 AK. Da na je ba sunana, duk wanda ma na bashi hannuna mate sai kowa ya dinga guduna. Oga wannan abu yana damuna har kuka yi rana. Sai ya ce to. She said the husband they talk and they cry. Sai ya ce Abbas, wannan escort da kuka je da ka bi General Yakini, Deka Park da kai duty, a nan aka ganka aka gaya ma MS Adamu akan ka fara aiki ka ji sauki. Shi kuma da ya ji sai ya ce bai yadda ba, waye ce a baka duty? Waye ce a sa ka kai duty kuma waye buɗe ka a nan gurin da kake? Shi ne judgment ɗin kes ya ce a mai da kai, a mai da kes. Me sunan park ɗin? Deka Park. That the general ne ya ganshi ko wani ne ya ganshi? Yaran shi ɗin ne su. Na the general, that general. MS Adamu. MS Adamu. Sai ya ce okay, sai ya ce to duk abin da suke so akan ya ce ya kashe MS Adamu. In magana ma da ake sa shi ne akan cewa ya yi magana a kotu, to ba zai yi magana ba. Ba zai yi magana ba. Okay. Sai muka fito da Abbas ya ga magana na, sai ya ce to Abbas ka tashi ku tafi lokaci yayi. Sai muka fito, muna fitowa sai muka ga wani, ni ban san shi ba, sai ya ce mun lauyan shi ne, yaron lauyan shi ne. Sai shi ma sai ya ce mata Abbas ki sa Abbas ya yi magana mana, ba ki tafi da mijinki gida, ba ki so ki tafi da mijinki ne? Na ce a ba ina so. Ya ce miki ya ne? Ya ce mai in sa shi ya yi magana mana, in ban san in ga mijina ya kusa da ni. Sai na ce mishi to shi dai bai yi magana ba. She can't answer, but her husband no talk. Sai muna zaune sai ga lauyan ya zo. Ya ce mata Abbas kin zo kenan? Na ce kaiwa? Ya ce ai ni ne lauyan Abbas. Na ce okay. To na ce mai to na gode da kokarin da kake. Sai ya ce yanzu dai kin sa Abbas zai yi magana ko? Ana shiga kotu aka zo. To wanda aka ce zai yi judgment din wanda na sani sai aka canza. Army officer ne, ma ga sunan shi ba. Sai aka canza su. Sai na ga aka suka taru Navy, Air Force, dukkansu sai suka taru.